Akwai wani lokaci da ya kasance lokaci ne mai firgitarwa, ba lokaci ba ne na fitowar Dajjal, kuma ba lokaci ba ne na fitowar Yajuju da Majuju kamar yadda muke tunani. Wani lokaci ne da wani mutumi zai zo, mutane na ganin shi da ranar Allah Ta'ala zai zo ya rushe Ka'aba. Wannan lokaci ne mai firgitarwa, kuma Manzon Allah ya yi describing ɗin shi as mutum ne wanda ya kasance baƙin fata, kuma yana da siraran ƙafafuwa, wanda ake ce mai Zulsuwaiƙatam. Shi ne wanda zai zo ya ruguje Ka'aba. So sai mu yi tunani, shin lokacin da za a rushe wannan Ka'aban ina musulmai suke? Ina musulmai suke a lokacin? Shin babu wani musulmi ne da ya rage a duniya? Shin in akwai su, me yasa ba su dakatar ba? So wani lokaci ne da zai kasance babu addini, babu wanda suka san Allah, babu wanda suka san manzansa. Lokaci ne da bayan fitinar Dajjal, bayan fitinar Yajuju da Majuju, mutane ma ba su san lokacin bayan mutuwa Annabi Isa. Annabi Isa ya dawo ya kashe Dajjal, bayan Yajuju da Majuju sun fito su ma sun mutu. Shi ma daga bayan Annabi Isa ya koma ga Allah. Lokaci ne wanda zai kasance babu wanda zai gaya ma mutane su ji tsoron Allah. Lokaci ne wanda za a mance da musulunci. Lokaci ne wanda babu wanda ya san ma menene, za a iya cewa menene dalilin wannan Ka'aba, ba wanda ya sani. Me ake a ce a ciki ya zama tarihi. Lokaci ne wanda mutane za su dinga zuwa kamar museum, suna ganin Ka'aba, suna cewa wai nan an taɓa bauta, akwai wasu sun taɓa bauta a wajen, amma ba su san cewa suwaye wanda suka yi bautan ba, shin musulmai ne, shin ba musulunci ba addini. To har a samu wani mara kunya wanda zai zo ya ce to Ka'aban ma ya gaji da ganinta, sannan ya rushe ta daga bulo zuwa bulo har ta zama ƙasa. So daga wannan lokacin me kuke tunani? Babu addini, babu wanda ya san Allah, babu wanda ya san manzansa. Mutane suna kallo an rushe Ka'aba, babu wani mumini da ya kasance a duniya. Me kuke tunani a lokacin zai faru? A lokacin ne za a yi tashin alkiyama. A lokacin purpose duniya ya ƙare. To dama me purpose na duniya? Me yasa aka yi mu? Me yasa muka zo duniya? Dalilin zuwa mu duniya shine mu bauta ma Allah. To a lokacin babu masu bautan Allah, babu mumini. To duniyan ba ta da amfani. To daga lokacin ne za a yi tashin alkiyama.